Sa. Na ulan kai ne. To yanzu kuma nan kai da ina lamu. To ba da hanya na ba sa. Eh. To mutai. Ulan kai ne. Winni.
Ya. Ku tsaya. Ba barawo bane ba baba. Malami na ne da ya tambayi baba na. Gari ya kike wallahi barawo ne. Barawo ne. Ba barawo bane. Kai. Alhamdulillah, na gode ma Allah. Kullum ka ta samu rigima. Allah ya isa. Allah ranka ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. An dawo daga kasuwa? Sanajiya. Yawa. Dama maganar da muka yi da ke ta dan aikin nan ya samu. Ya samu? Aka ya samu. To. Aika ya samu. Shagon da nake zuwa sayayya. To. Tun da kin yaba da hankalin shi, ai shi kenan ba wani matsala. Gaskiya bai da matsala a yanayin yadda na gan shi. To na yi wa mahaifinki magana sai in buga mushi waya in gaya mushi. To shi Tunda an samu. To shi kenan na gode hajiya. Yawa. Na yi je ciki. To da Allah in kin shiga. To shi kenan. Amma me sanyi. To. Idan kin haka rage mu. Ga masallaci nan gurin kowa maje ni sallah. To ranka ne. Wanzu ina za mu samu kuɗi ne. Kamata ya mu je mu samu baro. Da girman kai mu je mu nemi kuɗi kaji. Haka yake. Ka tara gunduma kuɗi. A nemi kuɗi. Za mu nemi baro mu ce ka tara gunduma kuɗi. In ba ka wasu a wuce ka gidan kuma ba za a shawara da kai ba abokina. Allah ga maka ne. Kallo ta irin alwala. Daga hannu sai kawa. Mallan kan kada. Ka ƙarya ku yan gidan matsayata. Sai me gani kuke magana? Kai. Ka san ko mu waye? Suwaye ku da me gani kuke magana amma na ƙauye. Suwaye ku. Ba ya ce me garin ƙauye ba. Da gani buri ya kama da mutum. Sai irin jahilin mai garin nan ne. Ko da suka zo ma ai ko sallama ba. Me garin kuke? Me garin? Na wurin kai ne. Dauko kayan sallan ma ba ai. Nan kai da sallah ba ai. Mun wasa. Mu ko an kai da sallah ba zami ba.
Alhaji barka zuwa, Hajiya barka zuwa. wai wannan da gani kai dan bakin ciki ne da mun zo tuka zai ka iya ka bude ni so kake in gahu da kake so ma an ce ka shiga ka ce wallahi kai dan bakin ciki ne da Allah je ka na hajiyar na ciki za ta tambaya tana ciki kai da gani wannan yawa hajiya ga dan gwal Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji makani. Lalle ga dan gwal. Ina gajiya. Ayan ba gajiya. Ba da tsaya gida ya aiki. Lafiya lau. Kura kasiran barakallahu ma ya Allah. Sanne dan gwal. Yawwa. Lalle ga dan gwal. Ai, ikon Allah. kin gan shi da ba wanda nake cewa shi ne Wow, Allah. Alhaji makani. Dama kai to suna kake na dan gwal? Ai ni kai na din hajiya ko a makaranta haka ake kira na. Dan gwal din. Dan gwal. Ba ka da wani suna sai dan gwal. Wallahi dan gwal ake kira na. Kuma ta makaranta kai. Yo ai ina makarantar mariganyi Umaru Musa, police ta garin Katsina. Wace makaranta ce kuma police? Police ta garin Katsina. Ko? Police? Kuma tun daga Gari over ND4 Hassis wallahi sai da ni. Duk ka karanta? A cikin wannan kan. Kuma withdraw department na karanta. Ya sanya tun daga Gari over ND4 Hassis sai da ni. Da a cikin wannan kan. Wallahi Hassis sai da ni. Sannan withdraw department na karanta. Withdraw department. Shi sa ma ake ce ma dan gwar kenan. Shi wannan kai wannan da gani wallahi sai zazzare mai ido yake yi hajiya. Ha da gani wannan kai wallahi dan bakin ciki ne. Tunda na zo gidan nan dama tun a mota da muka zo kin bude ne abu na yi minti nawa. Baki ga yanda wallahi dai ka san in soyi. ya san ko hajja ba da bai da shi bai shiga cikin mota yace shi ba zai shiga ba sai dai abu Wa ya hajiya tana bayan ni in shiga ba ƙar in shiga gudun ba. Kuma tun da muka zo da aka tsaya an yi minti nawa kin bude ni kai saboda tsaba tsantsagoran bakin ciki. bari in shiga Wai shi wannan hajiya haka yake yadda ita dan daure wa mutane ko fara a ga tun da yake. Haka yi. Ana ake kira na ba komai in sanya ba ikon lillahi Ikon Allah. ikon Allah Dan gwal, dan gwal. To a ce ta kalma mana. to ikon Allah kai ba cokali bare ai lokalin nan Ka ci a hankali ka ka kware dan gwal. na ba komai ba ba komai ai kawai ka tuban kusa shi cinyewa kuma ai ba zan yada al'ada ba ai hannu da ke ga nasa ya fi komai muhimmanci har ku dai ku kuka samu wannan Yanzu haka ka tattako shi. to ya zan yi hajiya na yi da Wato shi hajiya. shiga cikin mota ya ce dole sai abun zai shiga Sai ka bude mai ya shiga. to ya zan ai wannan wallahi tana wannan da kin san kyau. ko daga ganin shi ko a can kauyen kin san ko akwai kauye akwai dan kauye Ni sai in ga dai kamar kwakwalwar da yake da kasa. a
ai karatu ne kawai tsabar tsatsagwaran karatu ne kai da gani wannan dan masana ne karatun ne ke ma kin kare gaskiya ki ga mai gaskiya wannan kwakwalwa akwai karatu kuwa ai yi sanya na ga mai yanzu haka bai karatun da ne ba ka gani na haka na dan gwal yawwa ka gani na haka Gari ko ba department din? withdraw department na san wanda kai karatu ba kai ba kai ba biya bai da zama ne ka dan gwal hajiya wai ka taba cin wannan abincin kuwa ai tun da nake hajiya tun da nake irin wannan yi zan yake ga ina haka ni dai na taba cin ta fulawa to wai ainihi hajiya wannan shi menene ma dai ita dai ba taliya ba amma tana kama da taliya yi isan yake gani ina wallahi abin ne dai hajiya yi ke yawwa Hajiya, kai dan gwal wannan wani irin kira ne ai hajiya wani abu na gani a ina cikin kayan wanki mu a can ƙauye lagaya ake ce mashi abin da ake rataye ƙwarya saboda kuma dila ne wannan wani abu ne ɗaya mai ɗan kokuna biye to da ko shirmani to ai dan gwal akwai mashirin gurin nan kai da mashirin ta saka je baka wari shi yawwa cin gan shi nan mu a can ƙauye rataye shi ake guda ɗaya ne ragaya ƙwarya ake sa na bakin kuma kokuna ne guda biyu na ce kila dai lemu ake sakawa ni sanya na ce ni nan lemon ake sakawa ciki yawwa ji kai har ai yanzu dai wannan sakarci naka baka bari shi ba kai dai baka rabuwa da ai yaji ya kada a sanya ka mai shigo ruwa birnin ma baka bari ba gani dai naku ne Na- na ji, na ji, kila ko na lemu ji. ake ratayewa kada in wanke ban sani to ba naji ni wannan surutu kai dan kada ya lalace yasa na ce ba sani ba ka saka min kai cikin da kayan baka wanki rabuwa da shiririn ta wallahi to kila a ce na yi ba daidai ba gaskiya ne shi isan ya nace bari in kawo hadda kuma da Gani. sakarci irin naka da baka bari wai da dan gwal har ai yanzu yajiya in gani hakan shine daidai kada ya tsindi ma shi cikin ruwa kada fatsin da ma shi za To ka yi kai gani. daidai haka in dai na sani mu can kauye rataye shi ake a saka ƙwarya nan lemu ake amma saka ku din birni lemu na za ake saka lemu ne ake saka a Yawwa, ciki da yasa na nace sakarci kada bari in kawo. shirmonka duka a ciki yaji za a ci gaba da aiki yasa na ce bari in kawo shi gaskiya ne ina ban sani ba dai da kuma shiriri saka da baka bari ba ya ba ta ai dan gwal akwai shiriri ta ke na hajiya wannan wani sakarcin baka bari shi wani hajiya ɗi da wanke a ji a ida insha Allah a ji a ci gaba da aiki yana ga hankalinki inda aka kawo dan aiki na hankalinki duk ya koma gurin shi ko hira ba ki sakin jiki na iki ko da yaushe kina can tare da shi Dan aikin ne yake da ban dariya shi yasa muke yawan zuwa muna shan labari. shi yasa kenan ba ki saurara na ko magana nake sai dai hankalinki na can Assalamu alaikum masu sauraron mu. Daga nan gidan rediyon KMC Kingdom Multimedia Company. Muna da shahararrun labarai guda biyu kamar haka. Na farko dai shahararren mawakin nan wato G-Show garkuwa Ali Show yana da wasa a Open Theater wanda za a yi a 2 ga watan Agusta na wannan shekara. Sannan kuma
babban labarin mu shine wato wani shahararren dan ta'adda wanda ya aikata ta'asa a ƙauye ya baro ya gudu ya zuwa birni ya ci gaba da aikata ta'asa shi mai suna dan gwal. Dan gwal hajiya. Da hankali sun bazu suna neman shi. Da fatan wanda ya same shi zai tafi wannan lamba domin taimaka ma hukuma a kama wannan kasurgumin mai laifi. Ga lambai kamar haka. Isauri ki daukan mana lambar mu ci. 47798771 da fatan za a ba da goyon baya don taimakon hukuma akan wannan mai kasar goma mai laifi. Mai gabatarwa Bashir Aliyu Dogaga daga Kingdom Multimedia Company. Buga ma 'yan sanda don ba mu san laifin da ya aikata ba. Yes, sir. Mai laifi to